Kawai, amma fa ana fama da zanga sanyi. Yanzu ka diba yadda ake wannan sanyi idan ba yawo kake da bargo ba. To na rage sanyi ma sai makanta sai ka rage tafiya kana zuba da kankara. Yanzu inda a ce kowa ya zo mai majalisar nan, hatta masu kunu ma ba sa zagayawa saboda tsabar yake sanyi da ake. Salamu alaikum. Alaikum alaikum salam. Ya yau, ya harkoki. Ka ce kai ma sanyin da kake ji. Ai dole ne sanyi. Ana fama da sanyi. Ana fama da sanyi. Na baka labarin sanyi. Ka faɗa. Sanyi fa idan za ka ji ɗumi ma yanzu sai ka biya. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Mala Aliyu, kai ma sanyin Ma kake sanyin ya raɗa kake nan. Allah da ikonsa. Kada yanzu ba sanyin da idan ba yawo kake da abin rufa ba. Sai ba kai da gaske. Sai kai da gaske. Maganar ka haka. Cikin sanyin garin nan. Haka ne. Daban yake da na ko'ina. A daban yake. A ta kifa ya fitowa suke suna gidi. Saboda tsabar yake sanyin da. Ikon Allah. Ba alaikum salam. To. Kai ma aka ce sanyin kake ji. Kai, bana daban ne. Kaji? Na bana daban ne. Na daban ne. Na bana daban ne. Ina baka labari. ka Ina kwance a ɗaki. Ikon Allah. Sai na ji mayafi ya fita. Mike sai na ga sauro ne yake ta jijjiga mayafi na ya yi tsaye da shi ina miƙewa sai ɗaya sauro yake ce min ka dakata mana da yawa mu muka rike maka za mu sake maka mayafirka. Ikon Allah ka ce sanyi ya sanyi. Ya sanyi ka san abin al'ajabi. A nan na je ina ne nan wannan ƙauye. Katsina. Katsina ke nan wajen da sadadin. Can ba ɗari. A nan ba ɗari. Na shiga ba ɗari na bi ta wani ƙauye na gaya ma. Na je na samu tumakai sun kai su 15 a gindin wuta suna jin ɗumi. Ƙofar ka kabari a kulle ka dawo sai an nemi diga man ɓare shi. Ba sanyi. Ina kan wuka Gani. wannan duk ba abin mamaki bane. Haka ne. To shekaran jiya nan akwai mota guda da ta tashi daga Abuja za ta je Zamfara. To. Daidai funtuwa wurin unguwar Dahiru. Haka ne. Motar nan gaba ɗaya ta da suka yi. Sai da suka je. Ita motar. Lalle kan ba zan yi mamakin haka ba. Haka ne. Shekaran jiya a can Kano kenan ba? Rijiyar lemo. Kana faɗa an gwansa ana ɗan aljanna. Na gode dan gidana nan. Allah sarki. Wata mata nan ta zuba ruwa ta sa ta tafasa. Na gaya ma ta juye shi ta maida shi cikin wani botiki kawai sai kankara ta faɗa kwangwaragwan. Shi kenan ruwa ya zama kankara. Na gaya ma. Karuwan zafi ya dawo kankara. Ai abin na bana daban. Na daban. Abin na daban. Abin nan na wannan shekarar da ba. Ya abu na wani daku na. Ai hakan da yana can. a yana bayar sai. Na ji kuna rawa ne kuna. Sanyi. Kai ba ka da sanyi ne? Wani sanyi. Ni nake son tambaye kuma ku kuna da firiji a gidajen kwana ciki. Kwana. Zafi nake.